Jama'a assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan shiri namu wanda muka sa masa suna mu koyi sarrafa hotuna. A cikin wannan shiri ne muka shigo da tsarin koyar da ɗaukan sauti da buga sauti da kuma gyaran hoto da gyaran murya. Yau za mu yi magana akan kayan aiki ko ma'aikatu na cikin abin ɗaukan sauti wanda muka yi magana muka gabatar da shi a baya mai suna FL Studio. FL Studio software ne na kiɗa kuma software ne na recording da murya kuma software ne na canja murya. A makon da ya gabata na yi magana akan tools ɗin da suke jikin FL Studio, inda na yi magana akan file da duk abin da ke ƙarƙashinsa. Akwai edit, akwai add, akwai patterns, akwai views, akwai option, akwai tools, akwai help. Kamar yadda muke faɗa shine duk wani abu idan ka gan shi a jikin fuskar software ka ko akan kwamfutar ka to yana da nashi amfanin. Yau za mu duba ne zuwa abubuwan da ke cikin FL Studio na amfani kamar irin su browser, gurin da za ka yi drag and drop na effect ko kuma sound da duk wani abu da ka yi amfani da shi za ka gan shi a nan. Sannan za mu yi magana akan mixer. Mixer ita ce gurin da za ka iya tura saƙonka daga shafi ya zuwa shafi. Wannan yana amfani a kowane ɓangare, ɗaukan sauti ko kuma buga sauti. Idan na ce ɗaukan sauti ina magana akan ɗaukan murya, haka kuma idan na ce buga sauti ina magana akan kiɗa. Don haka a nan ina magana ne akan kowane ɓangare. Duk wanda ke amfani da FL Studio ko kuma wata software ta kiɗa ko ta recording ya san abin da ake kira da mixing. Mixer ɗin FL Studio, wannan gurin da aka sanya M shine master kenan. Duk wani abu da za ka yi zai shigo ne daga master ɗinka zuwa sauran channel ɗinka. Alal aƙalla bari mu ɗauki ƙaramin misali. Wannan ita ce mixer ɗinmu, ga master ɗinmu, mun ɗauki channel 1 da channel 2. Za mu yi misali da su, maybe idan mun matsa za mu iya kaiwa zuwa channel 2, 3, 4, 5. Idan kana buƙatar ƙara yawan channel ɗinka za ka ɗora mouse ɗinka a gefen wannan haka, za ka danne madanninka na hannun hagu. Idan ka tura shi haka zai koma channel 2. Idan ka ja shi haka zai ƙara yawan adadin channel ɗin har zuwa yayin da kake so. Farkon abin da za mu gwaji da shi a kan mixer. Mixer ita ce gurin da za ka tura saƙo kamar haka. Wannan abin da na taɓa shi ake kira da suna sequence. Shi ne gurin da ake aje drums ko kuma murya. Idan ka ɗauki murya a cikin FL Studio takan dawo ne kan sequence ɗin da yake kan FL Studio. Haka kuma idan kana kiɗa, gangwanan da ka ajiye suna zama a kan sequence. Daga sequence ɗin nan ne za ka iya tura kiɗanka ya zuwa channel ɗin da kake so ya zauna, kuma daga sequence ne za ka iya tura kiɗanka ya zuwa kan playlist. Idan na ce playlist ina magana ne akan gurin da ake jera kiɗa wanda kake so ya fara da kuma wanda zai biyo bayan shi. Wannan shi ne dandalin. Nan gurin shi ake kira da suna playlist. Gashi. A cikin wannan dandali mai suna playlist a nan ne za ka jera dukkanin abin da ka buga.
sannan kuma akwai web. Wannan shine browser inda na yi magana. Yanzu za mu ɗauki abu guda huɗu kenan. Za mu ɗauki playlist, za mu ɗauki sequence, za kuma mu ɗauki mixer, kuma mu yi magana akan browser. Sannan a cikin FL Studio akwai Rule Piano Editor. Wannan kenan gurin da idan ka buga kiɗa ko ka busa za ka zo ka editing ɗin Rule Piano ɗinka. Shi ma ga yadda yake. Yanzu za mu koma dandali na farko wanda muka fara magana a kansa, wato shine browser. Idan kana son zuwa browser ka akan FL Studio za ka taɓa wannan icon ɗin. Ga browser ka za ta buɗe. Idan ka rufe shi haka, duka ka rufe abin da yake wurin. Ka ɗauki iya sequence kaɗai, sai ka ce kana neman abu daga browser ɗinka zuwa kan sequence ɗinka. Za ka shiga in folder ce da kai. Wannan folder ne na sata a cikin FL Studio ɗina, sunanta LMS. Daga cikin software LMS na ciro ta zuwa nan. Sai ka buɗe file ɗinka, sai ka buɗe drums, gashi nan, kick, gasu nan. To idan kana buƙatar wannan daga cikin waɗannan wani ya koma kan cikin nan ka yi amfani da shi, za ka danna madanninka kawai na hannun hagu, sai ka riƙe, sai ka ja, sai ka ajiye shi a wurin da kake so. Kana yin haka shine amfanin browser da suke tare da sequence. Wannan kenan. Amfanin sequence kuma tare da playlist shine idan ka buga abin da kake son buga, misali to kana da buƙatar ka ƙara wani abu akan wannan, me za ka yi? Sai ka duba saman screen ɗinka, ga inda aka rubuta pattern 1. Idan ka zo kan pattern 1 ɗin, kaga shine channel ɗin da kake kai, sai ka je kai shi kawai, sai ka taɓa haka. Wannan abin da ka buga a nan su ne a nan gurin. To yanzu muna son mu ƙara wani ya fara daga nan. Amfanin sequence da playlist, sai ka koma kan pattern ɗinka, sai ka murza shaka, zai koma 2. Ka ji yayi shiru. Sai ka zo sai ka danna wannan, sai ya sauka ƙasa. Idan kana buƙatar ƙara wani abu, sai ka danna wannan, ka ƙara danna. Misali in ka zo ƙasan shaka ka ajiye gashi. In kuma kana so su fara tare ne, gashi nan. Amfanin sequence yin aikinsa tare da playlist. Sai kuma mu koma amfanin sequence tare da mixer. Da farko mun duba amfanin sequence tare da browser, sai muka duba amfanin sequence tare da playlist. Yanzu za mu sake duba amfanin sequence tare da channel mixer kenan. Sai ka buɗe haka. Idan ka kalli dukkanin abubuwan da muka jera akan playlist ɗin, suna shigowa ne ta hanya ɗaya ta kan master, sannan kuma suna yin amo ne ta hanya ɗaya ta kan channel number 1. To a nan idan ka dubi nan, kick ɗinmu gangan farko yana kan channel number 1, shi yake harbawa. Shi kuma wannan hi-hat 8080 shi kuma yana kan babu, shi yasa da ya bashi da hanyar da zai fita, sai yake fita ta kan mixer. To amfanin sequence da mixer, wannan ina nufin yana fita ta kan master kenan, saboda ba a zabar mai channel ba. Amfanin sequence da channel mixer kenan shine sai ka zo kan wannan abin da kake son ka canja masa channel, sai ka murza masa namba haka, za ka iya sa 2.
Idan ka kula yanzu gashi ya dawo yana amo ta nan kuma yana yin amo ta channel number 2. Menene abu na gaba muhimmansa idan ka canja masa channel? Za ka iya rage shi haka ya yi ƙaran da dai da kake so, za kuma ka iya ƙara shi wuce haka. Idan ka ƙure volume ɗinsa ƙaran bai kai ma ba, za ka iya yin sending ɗin shi ka aika shi zuwa wata channel mafi kusa da shi ko ta gabansa, shine ake cewa send to. A FL Studio in ka taɓa kan channel ɗin haka da za ka yi send to, sai ka yi right click, sai ka je kan channel ɗin ga wani icon nan sai ka taɓa. Yanzu za ku ji ƙarar shi ya ƙaru. Dalili kuwa saboda wancan channel ɗin da muka tura shi ciki shi ma yana da nashi volume ɗin. To gashi nan yanzu za kuma ka iya rage shi daga nan ɗin ma. Yanzu mun gama maganar sequence da kuma browser, mun kuma gama maganar sequence da playlist, kuma mun gama maganar sequence da channel. Yanzu za mu yi magana ne akan sequence da piano rule editor. Amfanin sequence da piano rule editor shine idan kana buƙatar kai editing ɗin, busa ko kiɗan da ka buga. Alal misali, kowa ya san FL Studio na amfani da keyboard na kwamfutar ka a matsayin piano ɗinka. To don haka yanzu abinda za ka yi shine in ka busa busarka ko kiɗanka, misali bari na shigo da piano. Yanzu ga piano mun shigo da shi, to muna so mu busa abu. Amfanin da za mu yi da sequence, sai mu danna recording. Gashi mun danna. Yanzu mun busa wannan piano ya riga ya ɗauka. To saboda haka sai ka buɗe piano rule editor ɗinka haka. Yanda na buɗe shi za ka duba, kaga sequence ɗinmu da muka ɗora wannan piano da muka shigo da shi sai ya hau kan sequence ɗin, sai muka danna sai muka recording, sai sequence ɗin ya ɗauki recording ɗin. Gashi shine ya goge duk wani ɗago-ɗagon ya zama da gurin empty, sai ka danna empty ɗin. Ka gani ga abin da ka ɗauka. To shi wannan amfaninsa shine zaka danna control, zaka danna A. A nan idan ka kunna shi haka zaka ji tafiyarsa. Kun ji yadda yake busawa? Idan kai haka control Q, kun ga ya matsa? Kowanne ya nemi asalin gurinsa kenan inda ya kamata ya zauna, sai kai kuma ya rage da hannunka ka ƙara matsar da shi ka gyaggyara shi. To amfanin sequence kenan da kuma rule piano editor. A nan za ka yi quantizing, in ka busa abu daga sequence ya dawo kan piano editor, kuma a nan ne za ka ga abin da ka busa.
To mun gode da kallon wannan tutorial, sai kuma idan Allah ya kawo mu zagaye na gaba za mu yi magana ne shi kuma akan yadda za ka ɗauki sound ɗin maganarka a cikin FL Studio. Amma idan har mun kammala dukkanin tools ɗin da muke son mu gabatar wa mai koyo, sannan sai mu ci gaba da wancan al'amari.